Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ya uwana na cikin wannan gidan mai albarka Darul Dalili Foundation TV 3 ina kowa da kowa fatan alkhairi. Sirrika masu ma'ana, sirrika masu matuƙan ƙarfin gaske wanda kuma za a jarraba take yanke yanzu a samu biyan buƙata da yadda Allah su ne muke bayarwa cikin wannan gidan mai albarka. Wato sirrin ɗaukaka da farin jini da samun haiba a cikin mutane. Bi'iznillahi ta'ala wannan sirrin yana da kyau sosai. Wato mun jarraba mun ga aikinsa mun san yana yi ne wallahi shi yasa muka bayar. Da haka kuma abubuwan da nake ta faɗa a cikin wannan gidan wato masu sauƙi ne kamar yanzu ma ka tashi ka yi. Kuma in ka ji da Allah a gwada yanzu tabbas za a samu biyan buƙata. Wato sirri ne wanda yake idan kana son ɗaukaka da farin jini a cikin mutane ko kuma ka ga haske ya ɗan dishe kana shan wahala wajen yin abubuwa kuma mutane ba sa yin sukoto a cikin lamarinka, to da Allah ka jarraba wannan, kai ko ma wane iri ne kai ka jarraba wannan. Wallahi ko yaushe muna aikata wannan sirrin kuma muna ganin alherinsa a cikin jama'a. Wato sirri ne da zai ƙara gyara mu'amalanka da mutane, ya gyara hulɗoɗinka da mutane, ya ƙara kwanciyar hankali a tsakaninka da jama'a da zukatansu. Za ka samu natsuwa da jama'a su ma za su samu natsuwa da kai kuma za ku yi abin arziki da yawa. Yadda sirrin yake kuma turaren nan dai ne sandal. Wato turare sandal turare ne mai matuƙar albarka. Lokacin da ka samu wannan turaren sandal ka ɗan same shi da yawa. In ka same shi da yawa sai ka karanta wato daga alam tara kaifa zuwa minal jannati wan nas. Surori ne guda 10. Kowacce za ka karanta ta ƙafa 3 kana tofawa cikin wannan turaren. Alam tara kaifa ƙafa 3, lilafi ƙafa 3, ara'aital lazi ƙafa 3, inna a'ɗaina ƙafa 3. Haka za ka bi su ɗaya bayan ɗaya har sai ka zo minal jannati wan nas. Ƙafa 10 kenan, sura 10 kenan, kowacce ƙafa 3 ake karanta ta ana tofawa cikin wannan turaren. Zai maka tsari, zai maka kuma wato dafa'i a jikinka mai ƙarfin gaske kuma zai baka ɗaukaka da kwarjini a cikin jama'a. A duk lokacin da ka yi wanka kawai sai ka shafa a jikinka sai ka fita. In ya ƙare wannan surorin da na yi bayani in an saya wani su ake sake karantawa sai a ci gaba da shafawa. Sirrin yana da matuƙar ƙarfin gaske kuma in aka jarraba shi za a rinƙa samun haske da fahimta a cikin a wannan lokacin ma kai ma da ka shafa shi to za ka samu natsuwa, za ka ji zuciyanka ta yi haske, za ka ji a wani lokacin ma'ana zuciyan naka ba shi da wani riƙo komai a zuciya, za ka ji kana jin daɗin rayuwanka daidai lokacin da ka shafa shi. Tabbas in aka yi haka za a ji daɗi. Na ba da shi fi sabilillahi wanda duk ya je ya ɗauka ya gwada, a gwada take yanke sirrikanmu suna yi wallahi. Mun ba da ne don a jarraba sabida mu ma mun aikata mun ji daɗinsa. Allah ya sa mu dace.